Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Kannywood Radio. Nura M Inuwa ne babban mai gidana a harkar waƙa. Wannan magana ta fito ne daga bakin mawaƙi Hamisu Breaker a wata tattaunawa da aka gabatar da shi, inda shi kuma Nura M Inuwa a wata tattaunawa da aka gabatar da shi ya bayyana cewa Adam A. Zango ya ba shi babbar gudunmawa a cikin rayuwarsa. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyo domin jin cikakken rahoto akan waɗannan mawaƙa guda uku. Kamar yadda muka ambata muku, mawaƙi Hamisu Breaker ya bayyana cewa Nura M Inuwa shine mai gidan shi a ɓangaren waƙe-waƙe da yake gabatarwa. Mawaƙin ya bayyana cewa tun kafin na zama wani a harkar waƙa, Nura M Inuwa ya bani gudunmawa sosai, inda ya dinga nuna min yadda zan yi waƙa da za ta ƙayatar. Sannan mawaƙin ya ƙara da cewa Nura M Inuwa shine babban mawaƙi da na tarar wanda ya bani gudunmawar da ba zan taɓa iya mantawa da ita a cikin wannan sana'a tawa ba. Shi yasa a koda yaushe idan aka tambaye ni cewa wane ne mai gidana a ɓangaren mawaƙa, nake bayyana cewa Nura M Inuwa shine shugabana ko kuma shine mai gidana a harkar waƙa, duk da ba shi ya fara koya mini waƙa ba. Ya ƙara da cewa duk wani ɗan halak baya manta halacci, shi yasa a koda yaushe ba zan taɓa mantawa da mawaƙi Nura M Inuwa ba. Wani abin ban sha'awa, shi ma mawaƙi Nura M Inuwa da aka tambaye shi cewa wane ne ba zai taɓa mantawa da shi wanda ya bada shi gudunmawa a cikin rayuwar shi ta waƙa ba, ya bayyana cewa akwai mawaƙi Adam A. Zango, saboda tun kafin duniya ta san shi, mawaƙi Adam A. Zango ya taya shi wasu al'amura a cikin studiyon shi, inda ba kowa ne zai san wannan abu ba sai tsohon mawaƙi ko kuma jarumi wanda ya jima a cikin masana'antar Kannywood. Mai sauraro, idan ka tsaya ka yi nazari, za ka ga cewa tsakanin waɗannan mawaƙa guda uku akwai wata alaƙa wadda take tsakaninsu ta 'yan uwantaka ko kuma ta abokantaka ko kuma ta kyautatawa juna, inda daman duk abin da aka yi shi domin Allah baya taɓa zama a banza, amma kuma duk abin da aka yi shi ba don Allah ba, za ka ga gaba ɗaya baya ɗorewa. So dai gashi mawaƙan guda uku kowa ya cimma nasara a cikin rayuwarsa, kuma babu wanda bai da ɗaukaka a halin yanzu, sai dai kuma za ka ga ɗaukakar ta fi ta wani ɗaukaka, kuma kowa yana kan lokacin shi kuma yana kan zamanin shi. Illa dai a halin yanzu babu kamar mawaƙi Hamisu Breaker, wanda shine a halin yanzu duniya take saurare. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a wannan tasha tamu da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking sannan ku yi mana sharing. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Kannywood Radio.